Can ne gidan aran man garin nan. To madalla. Na gode, bari a dan baka wani abu kai ma. Kai ka bari A kawai. kan Ai girman mun uwar. dai almajiri ne. Ai tuna mu ne ai. Ka ce ni to madalla. An gode sosai. Na gode sosai. Na gode sosai. To ai ko ina jin garin nan sai na. To kawalin Allah yana kaga yanzu nan ko sabis babu garin nan. Ba wani ma wanda zai dame ni da kira ballantana a ji inda nake. Nan zan me da jikina na san inda na samu wata 3. Na san mutanen ƙauye da rashin rowa. Don Allah yarda zan me da jikina. Alƙura. Tuwo ham. Kura ce ham. Tunda yunwa binni ta koro mu. Hambura uba yanzu almajiranta a binnin nan wuya ne. To su ma ta kansu suke. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Why? After. To, sai nan garin ma akwai irin wandunan su garzali ni ko. Kai ne mai gidan ne? Baba ne. To da Allah ai man sallama da shi. An ce man nan ne shi, an ce nan ne gidan aran man garin ko? Da Allah ai man sallama da shi, aran ma Allawan ko? Yau. Nan ma wandunan nan na su Adam zango sun zo nan kenan. Wannan wulakancin na su BK hannun irin wannan wandunan nasu. Aran ma salamu alaikum alhamdulillah. Lafiya lauya gida ya aka jira ya girma da hakuri ya almajirai. Alhamdulillah. Ai na zo gari ne nake tambaye gidan aran ma gari. Aka ce man in zo nan kai ne kan aran ma. Ka zo garin inda ka same ni ai ka gama. To madalla aran ma. To daga binni na to a kawo ta marmai. A kawo ta marmai. Kaga da sauran shi sun yi ma. Zo ka zauna. Madalla. Zo ka zauna. Madalla. Bismillah. Bismillah. Barka da zuwa. Yawwa. Ta yaran naku ne da ban rike ba ta fewal ta kudiri ta bakke ta niri ta dungwati. To madalla. To kaga tun kafin in kwana ma na fara iya yaran. Insha Allah ba kawo ma ruwa. Buba wadan mandiyan. Saboda oyar yado a gaskiya. Oyar yado baska barka ba. Ka sha rana ga ruwa. To ruwa ne da yaran naku? Liyan. Yaran na da wani mai dan tauri. Diyan. Ruwa ne kenan. Ruwa kenan liyan kenan. Ni ma shi na baro a can. A jangon sosai. A inda ka zo ƙauye mu muna da mutunci sosai. Insha Allah. Yawwa. Ka sha ruwa kawai yaro ina bin gode mutunci yaro wannan ya isa arama dan kawo mai dan ka sha ruwa arama ubanka haɗi kwaɗo.